بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار صلى الله عليه وعلى آله وسلم في الآخرة والأولى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. yanzu muna yammacin ranar laraba 23 ga watan ramadan hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1442 daidai da 5 ga watan mai shekara ta 2021. Wannan shine kasat na 13 cikin jeriyan kasusuwan karatun littafin Ahkamus Siyam fi shahri Ramadan, i'dad Abubakar bin al-Amin bin Sulaiman al-Anshawi, Allah madaukaki ya saka mishi da alheri. Ana jin daga markazu Usman dan baba da ke famfon gwaiba tudun wada Zaria jihar Kaduna a Najeriya. Masallacin ɗaya daga cikin iyayenmu Alhaji Uthman ɗan baba, Allah maɗaukaki ya masa sakayya da alheri. Littafin Ahkamus Siyam littafi ne wanda matattara tatacce wanda yake karantar da mu hukunce-hukuncen azumin watan Ramadan, wanda Malam Abubakar ɗan Suleiman ɗan Aminu ɗan Suleiman ɗan Ancau ya tattara, ya sa rariya, ya tace, ya rubuta abin da ya zamto ingantacce, ya tabbata daga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma fassarori da fatoyi da aka samu daga malaman farko da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa cikin malamai masu bin diddigi da tabbatar da al'amura. Muna cikin matashiya ta 8 wanda malam ya mata take da ashabul a'zari anis siyam, waɗanda shari'ar musulunci ta ba wa uzuri wajen ajiye azumi, waɗanda suke da uzurin ajiye azumi. Malam ya tattauna mana, wanda kuma muka yi bayani gwargwadon abinda Allah maɗaukakin sarki ya haskake mu da shi. Game da azumin matafiyi, wanda muka ce bayan dukkan tattaunawar da muka yi, Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi ya rubuta littafi sukutun da guda 'yan risala haka, wanda halaccin mutum ya zamto tun daga gida, idan dai matafi ne zai yi tafiya tun daga gida ya karya, ba sai ya ɗauki azumin ba, in ya so daga bisani yanayi ta sa ya ajiye ko kuma ya cika, wanda muka ce hakan ya inganta kamar yadda wasu hadisai suka wanda duk mun yi bayani jiya. Wanda jiya na manta sunan littafi ɗin, sunan littafin shine tashihu hadisi iftarus sa'im qabla safarihi ba'da al-fajr,
ma'ana ingancin hadisin buɗe bakin mai azumi, ajiyewar mai azumi tun kafin ya tafiya bayan alfijir, ma'ana tun kan mutum ya tafiya, ma'ana ya san cewa yau zai tafiya in Allah yadda, to tun kan ya tafiya, da haka ya halatta ya zamto a shirya masa komai da komai, ya ci komai sannan ya tafi, ba ma sai ya ɗauki azumin ba, in ya so yanayi ta iya sa ya ajiye ko kuma wannan, kamar yadda muka gabatar da bayanai da rabe-raben hukunce-hukuncen. Kuma hadisan duka game da wannan malami, wannan hadisan sun inganta a bisa wannan babu din insha Allah. Tashihu hadith iftaru sa'im qabla safarihi ba'da al-fajr, ma'ana ingancin hadisan da suke nuna halaccin mai azumi ya ajiye azumin tun kafin yayi tafiyar. Da haka wannan shine daman kawai wannan ne, sai matashiya wadda za mu tashi akan ta game da bayanai ita ce ta 20 da 29 da 28 7 da 8 din mun gama bayanai cikakku. 29 ne da 30 muka karance wanda ba mu bayani game da matsalolin ba. 29 malam yace ash-shaykhul kabir, tsoho wanda ya zamto ya manyanta saboda shekaru ko kuma yanayi, wal ajuzu al-kabir, da kuma wanda ya zamto tsohon da ya zamto ya gaza, wal ajuzul kabira, haka kuma da tsohuwar da ta gaza, tsoho ko tsohuwar da ta gaza, ko kuma tsohon da girma yasa ba za su iya yin azumi ba, tsoho ko tsohon shekarun da shekarun da suka sa ba za su iya yi ba. Akwai tsohon da yana da ƙarfin iya yin azumi, akwai tsohon da yanayi gaza ta sa ba zai iya ba, akwai tsohon da shekaru ne sun ja da yawa. Ina fatan akwai bambanci tsakanin al'amuran. So dukkan wanda ya kasance daga cikin wannan ɗayan ya zanto ba zai iya yin azumi ba, idza kana la yutiqani sawma aftara wa at'ama an kulli yawmin miskina. To abinda shari'a ta ce sai su ajiye azumi din idan akwai kunci, akwai takura game da yin azumin ɗaya daga cikin masu waɗannan halin ko sifofin, to sai su ajiye azumin, sai su ciyar a madadin shi wannan azumi ɗin. Da haka kullum za su yi ciyarwa ne a madadi. Da haka za su ciyar da miskini a madadin wannan yinin azumi ɗin. Kamar yadda ya zamto Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya zamto aka samu wannan hukuncin ko fatawa ko fassara daga gare shi. Da haka dukkan wani tsoho ko tsohuwa da gazawa ko shekaru ko girma yasa ba za su iya yin azumi ba, idan ma za su kai zuwa 11 rana, kila sai dai a ƙare a asibiti ne. To wannan menene, ba za a ce a yi azumi ne ko menene ko a gadon asibiti sai an ƙarasa. A shari'a ta menene, ma ja'ala alaikum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim. Allah bai sanya wani kunci ba ko takura menene addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tafarki ne na annabi Ibrahim salawatullahi alaihi. Da haka abin da yake wajibi ga mai sallah idan ya zo menene zai miƙe, zai yi sallah
amma sai shari'a menene idan yanayi ya sa ba zai iya wannan miƙewar ba sai shari'a sai ta ce me yayi a zaune idan hali ya kama menene ba zai iya yi a zaune ba sai yi me a kwance menene a tsagin jikin shi na dama in ba zai yi ba me a tsagin jikin shi na hagu in ba zai ba a rigingini in ba za ta yi ba kawai sai ya dinga misalta sallah din ma kawai yana siffantawa nayi ruku'u nayi kaza ma'ana menene ba a ce dole ba ko halin kaka sai kai a addinin musulunci menene babu kunci babu takurawa in dai takura ce da kunci menene ba addinin annabi sallallahu alaihi wasallam ba wannan takura kunci menene yana daga cikin maqasidish shari'a tsararai kare martaba kare mutunci wasu abubuwa da dama da shari'a take zuwa da su ko kamar misali abubuwa na haddi idan mutum ya kalli matakin tabbatar da mutum yayi zina matakan da shari'a ta kawo ko tana menene tsara mutunci ne ta sa a yayi laifin ko a ba wai hukuncin ake son ba su ake yame mutum ya tuba sai shari'a ta kawo wasu abubuwa da me yana da wahalar me su tabbata to da haka me babu wani kunci babu menene babu takura kuma duk wanda ya so ya takura kanshi ya kuntata kanshi ko to ba shi da lada da haka hatta annabi Isa salawatullahi alaihi zuwan shi ko yace wa uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum nazo ne na halatta muku abin da ya zamto da menene haramun ne akan ku da Allah ya turo annabi Isa sai aka sassauta wasu kunci waɗanda da ga banu Isra'il menene suna da kunci da aka zo sai aka sassauta to zuwan annabi sallallahu alaihi wa sallam sai zanto menene katin gabaki ɗaya kawai an gama menene wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin da aka turo annabi sallallahu alaihi wa sallam rahama ce Allah ne ya so ya ji ya ji kan menene al'umma sai turo musu menene ya turo musu da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zanto harisun ne gare mu kuma ra'uf ne mai so mana alheri sannan kuma mai nema mana afuwa da abubuwan da za su zanto rangwame gare mu da haka babu kunci babu takura da haka menene ko menene akwai mafita amma sai an zo sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallam amma in dai za abubuwa na bid'o'i da al'adu to za a yi ta samun kai a cikin menene cikin kunci da wahala wasu ne cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam tafiya ta same su sai ranto ɗaya daga cikinsu sai janaba sai ta same shi to menene dole zai yi wanka ya ce ba zan iya yi in ne amfani da wannan ruwan menene zan cutu suka ce a babu wani fatawar kenan kawai a iya su karatunsu kenan da haka ƙarshe ya amfani da wannan ruwan ya kuma asara ne ya sanadiyar mutuwarsa da haka wani abu menene yanayi ne abin da yake menene baya haifar da illa ko to amma wani abu sai ya gito rashin lafiya ko kuma wani wannan sai ya zanto mutum idan yayi wannan abin ko ya amfani da wannan abin mai sai haifar mai da illa ko ya salwantar ransa kai amfani fa da ruwa ku kalli amfani da ruwa wani kawai zai amfani da tunanin shi a wanka kai sono kana wanka mutum zai auna wannan mai da tunaninsa amma ita shari'a da yake shari'a ta mahalicci ne ya san me zai iya faruwa shi yasa dukkan wani abu sai kaga akwai mafita da haka sai shari'a ta menene shari'a sai ta zo ga ka da halin janaba ba in kai amfani da wannan nau'in ruwan zai salwantar ranka ko kuma zai haifar maka da wata matsala to sai aka ce me sai aka ce ko alwala ma kai taimama kai taimama kuma ka je kai sallar
daga baya duk yadda hali ya kama mai ka zo ka yi wanka kuma ba za ka sake sallar ba wannan sallar ta yi shari'a ce ta ce ka yi a haka ai ta ce kada ka yi in kana da janaba to yanzu ta ce ka yi a wannan ma'ana addinin annabi sallallahu alaihi wa sallam akwai kunci. Wani mutum ya zo ya ce a aikin hajji game da aski da yanka da dawaful ifada to menene abinda mutum zai fara menene zai yi aski wannan menene zai dawaful ifada sai yanka sai menene sai je aski to menene to ina hukuncin baka jeranta su haka ba sai da kai aski sannan menene kai yanka sannan ka je kai dawaful ifada menene hukuncin haka da haka hadisi ya tabbata wannan sai zo sai samu annabi sallallahu alaihi wasallam ban fadaka ba sai na je ne jifa kafin ne yanka ban fadaka ba sai na je ne yanka kafin ne dawaful ifada ma'ana gabatar da wani bangare maimakon ya zo a farko annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ka je babu ba matsala ba laifi je duk wanda ya zo haka Abdullahi dan Abbasin yace menene ma shay'in quddima aw ukhira illa qala if'al wala haraj duk wani abu da aka zo aka cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam an gabatar da shi ne ko an jinkirtar da shi sai ya ce je ka babu laifi a kanka dan malaman yanzu ne sai su je suna cewa menene to sai ka yanka fidiya ai ta dora maka fidiya to menene to addinin annabi sallallahu alaihi wa sallam sauki ne raufur rahim da aka dukkan wani tsoho dukkan wata tsohuwa da aka ramadanan ma menene su haƙura sai su ciyar da aka sai su wani aiki na alherin da ya zanto menene za su iya sai su wani aikin alherin da za su iya a ramadana to shi kuma daman shi wai wani azumi tsofaffi nasu daman shi wannan gabaki ɗaya ne ba ma inda za a ajiye shi gabaki ɗaya da haka menene babu wani azumi wanda yake mai azumin tsofaffi siyamu rajab duka hadisai ne gabaki ɗaya menene rababbu ibnu hajar al-asqalani Allah madaukakin sarki ya gafarta masa ya rubuta littafi yace tazyinul ajab fi ma warada min fadli ko fi fadli siyami rajab yace ma abun mamaki game da hadisan da suka zo menene game da falalar azumin watan rajab ma'ana gabaki ɗaya ko hadisan gabaki ɗaya hadisai ne waɗanda menene ba su da saiki gabaki ɗaya akwai hadisin ma da rababbe ne ko to amma zaka ga yana da dan saiti amma hadisan gabaki ɗaya ko su kansu gabaki ɗaya sun karo suke da juna wannan ya ciki wannan yannan ya gubza wannan gabaki ɗaya ba su zo akan menene ba matsaya ɗaya ba da aka gabaki ɗaya menene babu wani falala keɓantacce ga watan rajab da dama alu suna wannan in suka zo kawai raji sai su ce watan rajab bai da wani falala a'a babu wata mai falala keɓantacce ne ga watan rajab misali watan ramadan bayan albarkar da yake da shi a dukkanin watanni yana da wasu mai falaloli waɗanda suke mai keɓantacce wanda babu sai a shi watan to ma'ana watan rajab bayi da wata falala da yake banta da ita ina fatan mun fahimta ciyarwar da aka ce mutum zai yi al-it'amu wannan ciyarwa al-it'am huwa muddun min galibi ta'ami ahli al-baladi an kulli yawmin kawai abin da yake a bisa tantancewar wannan menene kawai mutum zai ciyar ko kuma za a ciyar masa ne mai
da abin da ma'abota wannan yankin nan suke ci ba shi ba a inda za a fitar to za a fitar da abin da mutanen yanki din suke wannan kuma babu wani iyaka kawai ciyarwa babu wai batun mudu ko sa'i ko mudannabi kawai za a ciyar da menene za a ciyar da mai talaka za a ciyar da miskini hafaƙiri a tun da aka ce ma a ciyar da menene miskini min babu ma faƙiri domin menene shi ya ma fi kyakkyawan ɗabi'a ga zakacin Allah yana fara magana sai ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin sai da aka fara ambatan menene saboda shi yana da kamewa shi kuma wancan menene sai ya tambaya amma da mai tambayar da duk wanda ba tambaya shari'a ta ce duk a basu kowa a bashi matukar wane yana buƙatar taimako to a bashi da haka bai tambaya ba dalili bane ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa da haka kuma kamewa at-ta'affuf yana daga cikin menene yana daga cikin kyawawan dabi'u wanda ake son musulmi ya zamto yana da wannan kamewa kada ya zamto mai raki da haka wayujzi'u minhu wajbatun kamilatun min at-ta'ami 'ala al-masakin mala yace ciyarwar da aka ce yayi ya wadatar da shi ya wadata ya zamto ya ciyar lokaci ɗaya ba sai ya jira kullun yana yi daban-daban zai iya yin zai iya yin ciyarwa a dunkule misali ya fitar da abin da zai ciyar da lokaci a ɗaya ma'ana 29 ko 30 ko kuma ya samu talaka 30 ko 29 amma gaskiya abin da yake mafi dacewa shine menene shine zai zamto ya ciyar kullun sabida shine abin da yafi dacewa ba ya zamto ya dunkule ba yayi da raba dan menene duk wata ciyarwa ma da aka faɗi da na masu shayarwar mai wannan in ta kama da mai ciki ɗin menene za ta iya yi wani ɓangare ne to idan aka ce menene a dunkule ko kuma shi tsohon sai ya zamto sai suka fara menene wasu kwanaki sai Allah ya karɓi ransu ga zamto waɗancan menene ba su waje bai su wannan ba da aka gaskiya abin da ya fi fitowa fili wallahu ta'ala a'lam ya zamto a bari kullum ya zamto a ciyar wallahu ta'ala a'lam bis-sawab wa ilayhi al-marji wal ma'ab matashiya ta tara umurun la tufsidu siyam al'amuran da ba sa bata azumi akwai wasu abubuwa mai a zahiri kamar me za su bata azumi ko kamar sun bata azumi ko ba sa bata azumi ga sunan malam zai kawo mana akwai abubuwan da me ba sa bata azumi akwai wani abu ne akwai matsalar shi ne game da bata azumi kuma ban malin bai ka ba so ina kokarin tuna shi abubuwan da ba sa bata azumi malam yace lamba ta 31 inna allaha abaha lis-sa'imi umura Allah madaukaki ya halatta wa mai azumi wasu abubuwa wasu al'amura fala yabtulu biha as-siyam wanda azumi baya warwarewa da su akwai wasu abubuwa Allah ya halatta wa mai azumi wanda ko da mai azumi ya yi su ko sun faru da shi ko ba za su bata mai azumi ba wal aslu fiha al bara'atul asliya asali game da waɗannan abubuwan ko za a koma ne al bara'atul asliya shine menene barranta na rashin menene
haramci din lalata azumi watakan al-aslu fil ibada at-tawaqquf asali game da duk abin da yake bauta ne ko ba a yi sai in shari'a ta ce kai daga duk wanda za a gani yana wani abu da sunan bauta ko to za a tambaye shi a ina aka ce kai waye ce kai ina aya ko hadisi sunna ingantacciya da ta ce kai wannan abu saboda menene ita ibada ya kasance da ba a yi da musulunci ya zo ne menene bautar gumaka ake da musulunci ne ya zo ya ce menene a yi to da haka dole menene in za ka yi wannan ibada sai shari'a ce ta ce ka yi ina fatan mun fahimta da haka wannan ƙa'ida ce al'asulu fil ibada at-tawaqquf game da kuma al'amura na duniya ko kuma abubuwa haka kawai ko wanda ba ibada ba ko su kuma suka ce al'asulu fil ashiya al'ibaha da haka asali game da al'amura ko su kuma halacci ne ba ka da'awar haramci ne sai an sami dalilin da ya zanto ya haramta abubuwan da shari'a ta ce su yi ko kawai ƙayyadaddu ne da haka menene sai an ce ka yi ne kawai za ka yi ibada da kuma abubuwan da za su zanto gamammu ne game da ibada to su kuma abin da shari'a ta haramta ‘yan kaɗan ne akan wanda ta halatta to da a zo a yi ta lissafi kawai sai aka ce menene kaza haramun ne da haka menene duk wani abu da ba wadda shari'a ta ce haramun ba ko kuma yana da wannan siffa ɗin menene siffa ɗin shari'a ko wadda ta haramta to ba za a haramta shi ba da haka sai ya zama akan asali shine halacci da haka duk wanda ya ce haramun ne sai ka dalilin haramci ɗin ina fatan mun fahimta yanzu bari mu buga misali wani lokaci da aka yi ta wata rikici kan maltina cewa ai ana yin ta daga gero sai an jika wane ne menene za ta bugar giya ce wane ne da aka wasu ba za su iya sha ba ai wane ne wasu kuma suka dinga cewa wai duk wanda ya sha ta a matsayin giya ya sha giya Najeriya akwai fatawa da yawa wata kan menene yanzu mu duba giya ana yin ta da nau'uka da inibi da gero da wane ne duka menene ma'ana abu mai bugarwa mai sa maye to yanzu giya ruwa ce tana da kala tana bugarwa kawai waɗannan element ɗin ma'ana waɗannan abubuwa to idan muka kalla kawai mu ɗan tsinci waɗannan abubuwan guda uku to kasantuwar giya ruwa ne ko tana da kala ko wani ɗanɗano ya sa shari'a ta haramta duk ba wannan ba ne me ya sa shari'a ta halatta hukuncin shari'a ya rataye ne akan menene akan sa maye akan bugarwa ɗin to shikenan dukkan wani abu da zai zo ko da ba ruwa ba ne ba liquid ba ne solid ne ko da ba menene ko da baya da ɗanɗano ko da baya da wata kala nau'ukan kala amma yana bugarwa yana sa maye to da haka menene da haka sai ya ɗauki hukuncin menene kamar yadda a hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallam yace kullu muskirin khamr duk wani abu mai bugarwa da sa maye menene giya ne wa kullu khamrin haramun ko kuma wa kullu maskirin haram dukkan giya haramun ce ko kuma dukkan abin da ke sa maye ko bugarwa ne haramun ne da haka ne umda ɗin abin kalla menene shine wannan maye ɗin in babu kawai me ya halatta da haka zoɓa rodanka da su pepsi da duk wani abin da zai zo ma nan gaba to baka buƙatar ya zamto menene a baka wani aya Allah ya ji kan Allamatul Mufassir as-Salafi Malam Jafar Allah ya gafarta masa wani tafsiri da ya ce wai ko wani ne yana tambaye shi wai ina ayar da tace ya halatta a sha zoɓa rodo baka buƙatar aya menene zoɓo yana kan asali da haka menene
asali ne, da haka ba za ka yi menene ba ka buƙatar aya da ta halatta maka, da haka in ma aka ce haramun ne to wanda ya da'awa haramcin sai a buƙace shi kawo mai ya ka dalilin haramci ɗin. Ina fatan mun fahimta. Idan mun fahimci wannan, akwai wasu abubuwa asali menene babu abin da ke bata azumi, wannan shine asali. Duk wanda zai zo ya ce kaza yana bata azumi ko to sai yana da dalilin da shari'a ta ce yana bata azumi, shine malam yake nufi da albara'atul asliya. Ina fatan mun fahimta. Dan haka menene shine malam yake menene Allah ya shar'anta al'amara ga mai azumi, azumi baya baci da su. Dan haka menene, da haka komai azumi yana kan asali, shine kai an ce kai azumi. Da haka asali menene azumi kai ba lalacewa. Da haka ba za ka ce kaza ya bata azumi ba ko ya warware azumi sai kana da dalilin da yace me ya bata azumi ko ya warware. Ina fatan mun fahimta. Walau kanat mimma yahrimu 'ala as-sa'imi labayyanahu Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam. Malai ce waɗannan abubuwan da zamu dan kawo dan ba duka bane malai kawo. Malai ce waɗannan abubuwan Allah ya halatta wa mai azumi su, ba za su azumi ba zai ɓaci ba ko ya warware da su, da haka za su zamto akan asali na rashin menene ɓatawa. Da haka duk wanda zai ce za su ɓata sai ya kame dalili. Da haka menene da a ce suna daga cikin abubuwan da me suke ɓata azumi ko su warware azumi, to da Allah ya yi wannan bayanin ko manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da me game da cewa suna bata azumi, kamar yadda aka yi bayanin wasu abubuwa daban ba su ba. Ina fatan mun fahimta. Wa minha daga cikin waɗannan abubuwan sune al-awwal, na farko al-aklu aw shirbu nasiya, ci ko sha da mantuwa. Haɗa ma duka bin su wannan al'aklu wa shurub, amma mala yana ga a samu guda ɗaya ma a ci ko a sha da mantuwa, duka masu haɗu da ci da sha ɗin kawai kaje ka zabgo rana gabaki ɗaya shedan ya mantar da kai ka manta azumi kake, ka zo menene ila iyalinka bata wannan ba, kawai ka biya kicin, kawai baka wata kawai ka ɗauki ruwa ka wanda menene sai ta zo sai ji la ila illallah wanda kai ba ka ina azumi sai ba Allah ya buga salati, ya manta, da gaske ya manta. Mantuwa kuma yana iya faruwa, ko kuma gauro ne gabaki ɗaya kawai sai da ya je ma ya yi girki sannan kuma me, ko kuma daman akwai abin da ya rage ya ci ya ƙoshi ya nak sannan ya tuna, ko kuma me duk aka ɗau wani lokaci sai daga baya tuna ko aka tunatar da shi wani abu ya sa wannan menene, to kada ya damu. Ina fatan mun fahimta. Kuma kada ya, in ba an sani ba kada ya sake wannan. Idan kuma ta bayyana ko a gaban mutane ne ya ce jama'a manta ne, ya kokarin barantar da kanshi. Idan kuma daman tsakanin shi da ba wanda ya sani ko shikenan kai ya fada wa kowa. Ina fatan mun fahimta. Ya shiru. To ya me wannan ci da sha din me baro kuma? Faman akala au shariba nasiya, dukkan wanda ya ci ko ya sha da mantuwa, fa sawmuhu sahihun tamun, azuminsa ingantacce ne kuma ya cika, ba wata wannan ba wani nakasu. Azumin shi giredi ne. Marin ita wasu wai idan yaro yazo aka tambaye shi azumin ka nawa, sai ce azumi na ɗaya da na sarkin musulmi. To irin azumin shi ɗaya na da ma'ana menene ba a bambanta ba, ma'ana menene babu wani na kasu gredi. Ina ba san mun fahimta. Da haka mai azumin shi ingantacce ne kuma mai
cikakke babu wani tawaya a ce to tun da kaga gaji ko to za mu dan rage maka baki bari da za a baka lada kaza to bari mu gani bari a dan rage wani abu a'a Allah zai cika mishi ladan shi cikakke shi kuma me abin da ya ci ko ya sha wannan kai gara basa ne Allah ne ya so ya ce da shi tsuntsu daga sama gasasshe ma'ana falala ce daga Allah madaukakin sarki kai ka fito kana wannan ya za a yi ya wani kawai sai menene sai wani sai ce ga wani gashi zakka ne aka kawo aka ce a baka kaga menene falala ce menene hadihi min fadlillah da aka falala ce kana ta tunanin kila azumin ma ya buga ka to Allah sai zo dan jime ya ji kanka sai ya sa shi dan ya mantar da kai Allah baya mantar da mutum ma'ana ba komai sai da ya dashi amma me ba a jingina shari ga Allah da haka sai menene da haka menene ko kuma wani abu shedan zai so sai ya bata maka menene shi kuma sai Allah ya ce sai wa shedan gwalo sai ce shikenan an yafe da haka wasu abubuwa da dama me shedan yana son ya bata wa mai ibada shi kuma Allah sai ya gwale shedan sai ya ce na gafarta nayi jin kai duk da a zahiri za su bata ko to sai Allah ya ce me an yi afuwa amma shedan fa ba zai hakura ba sai ya bi wata hanya shi ai baya hakura ranar da shedan ya hakura to ya shiga wuta ne kawai shine kawai lokacin da zai wannan lecture din ma antum bi musrikhi to sai wannan lokacin shine kawai shikenan kawai lokacin nan wa'adi ya cika amma duk wasu hanya sai ya bucin ya tushe abucin ya bu wancan ne har ka zo wajen mutuwa ga za a dauran ka amma sai ya kokarin menene in ka zo mutuwa ma sai kokarin ya zai bige ka kai ka fada kana farfadiya yadda menene har a zo daukar ranka ba kai kalmar shahada ba ai shedan kawai Allah ne zai iya mutum shine menene suke cewa dukkan wanda maki ne na boye ko baka fada da shi karara sai dai ka menene sai ka roki Allah ya yi maka yakin shi yasa munafiki ko ba a fada da shi karara idan Allah ya sanar da kai wani munafiki ne ko kada ka sake ka gane cewa ka gane munafiki ne ka tafi a wawan ne kai Allah ya sanar da kai ko da kai kuma sai ka dinga sanin yadda za ka dinga zazzamewa kana kubuta daga sharrinsa amma in ka fito ka tankare shi ko to yanzu ka san hanyar da yake wannan to zai kullu maka da wadda baka san da ita bane da haka sai ka bar wannan menene sai ka bar shi menene yana maka kallon menene ake cewa gari da menene yawa haka kawai kar ta san kar ne kawai amma wannan ba kar ta san kar bane tunda shi kawai ana son kai pretending kawai baka san dawa garin ba na haka sai ka je na ce ai wani wawa ne ai ba ya gane ba fahimta barka je yanzu je in kifa shi kai kuma menene in ka zo kanka ce munafikin Allah na wannan in ka gabaki ɗaya a lokacin ma ka ƙara menene in ya zo kifa ka ƙara kifuwa gabaki ka taimaka mishi ya ƙara kifar da kai amma kai kana da lura da haka kai kuma in ka je sai ka jizzame sai ka wannan sai zanto menene ana ganin ka ko mai kifi na ganin ka mai jar koma ko da haka kana kallon shi kamar kiyashi ne duk ya gama zagayen sai ya zago kawai juya za ka yi duk kana biye da shi na fatan mun fata kuma ka ci gaba da addu'a na fatan mun fahimta da haka wannan menene hadisi ya inganta hadisin Anas dan Malik Allah ya kara yadda a gare shi wancan hadisin da nace game da aikin haji gabatar da abu ko jinkirtawa al-Imam al-Muhaddis Abdul Ghani bin al-Wahid al-Maqdisi ya kawo hadisin a kitabul hajj sannan shi ma wannan hadisin ma ya kawo shi a kitabus siyam hadisai ne wanda menene Bukhari da Muslim ina fatan mun fahimta sai dai ina menene
in dai hadisi ba na karanta shi a haƙiƙanin a cikin Bukhari ko a Muslim ba, ina da taka tsantsan in ce me in dai a Umdatul Ahkam na karanta, ina musamman in dai ba na tantance ba a Bukhari ne ko a Muslim na bi diddigi, saboda ne yayi alƙawarin sai abinda Bukhari da Muslim suka haɗu a kai zai rawaito, amma kuma menene amma kuma an samu gazawa, akwai hadisai ma da ba su haɗa kai ba. To idan ka gudana a wannan ƙa'idar ko to suka samu kanka cikin kuskure. Ina fatan mun fahimta. Kisa wani lokacin ne ko sai in ci hadisi ya inganta. Ina fatan mun fahimta. So ina iya tunawa ko ban manta ba sai in ishara cikin Umdatul Ahkam. Ina fatan mun fahimta. Hadisi ingantacce ne, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace man akala aw shariba, man nasiya fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Dukan wanda ya manta ya ci ko ya sha to ya cika azuminsa, fa inna ma adamahu Allah. Wannan abin da ya ci ko ya sha me Allah ne ya so ya ciyar da shi ko ya shayar da shi. Suka ce a'a, ya cika abin da yake gani azumi, shi yana ganin azumi ne, ya cika wannan azumin tun da ya dauko, amma azumi fa ya kare dan ya ci ya sha, da haka zai rama. To shikenan, tunda sun ce ka cika abin da kake gani a azumi, kai ka san azumi kake ko, shikenan sai ka cika azuminka. Ina fatan mun fahimta. Da haka waɗannan duk tawila din da suka dinga menene, to ya za ku da jimla fa inna ma at'ama wallahi wasu qaw. So dai didi wannan menene, da haka ci da mantuwa, ci da sha da mantuwa baya bata azumi. Malam bai kawo ba har saduwar sun tattauna, to ai menene sa karar ba, to ya batun saduwa, ai hadisi bai zo da saduwa ba. To malam bai kawo ba anan, kuma menene domin takaita al'amura din menene da haka har saduwa menene ta shiga ciki. Amma sun dinga ta yaya, ai ita akwai muqaddima, ta yaya haka za ta iya yiwa, yana iya yiwa, ta ma yiwu ma. don haka menene zai manta ne yana azumi, ai shine menene zai manta ne azumi yake yi, ba wai saduwar a zai manta ne yana azumi. don haka menene don haka ko saduwar ce inda da mantuwa ne, inda babu abin da ya tunatar da shi kuma ba a tunatar da shi ba ko ita din, so babu wani wannan. da haka wannan hukunci menene hukuncin ya tabbata. da haka menene da haka wannan hukuncin ko hukuncinsa ɗaya da ci da sha a bisa da haka wannan shine abin da yake tabbatacce insha Allah, babu shakka game da haka. Na? wannan da za ta tashi uku har ta sa haka ya faru mana uku za mu ci wannan shi ɗan ya sa mutum dan ya samu da yaron shi cikin wantuwa ai ka manta shi ya manta ai ya faru ma. Allahumma amin. Ya faru ma tun kafin a wannan din mu ma. Da haka duk wannan din da haka har ita saduwa ita ma ta shiga, inda ya tabbata da manto kuma babu abin da ya zamto ya tuna cewa ko ya tunatar game da shi yin azumin. da haka ita shari'a za ta baka hukuncin sai ta baka da imani, shi kuma Allah alimun bi zata sudur. in ka boyewa mai fatawa ko malami, barka dai babu fatawa a Najeriya, ba na son dinga wannan masu da baka yana cewa fatawa, akwai amsa tambayoyi. to da haka me ko da shi ya zamto abin da ya bayyana gare shi bisa tantancewa, to da haka me
ya gaskiya kenan. Allah madaukakin sarki ya kare mu ga sharri shedan da makiya. athani abu na biyu al-isbahu junuba shine mutun ya wayi gari a halin janaba thumma yasumu fi naharihi. Mutun ya wayi gari ma'ana ya sadu da iyalinsa da daddare to amma bai kai ga yin wanka ba. Shari'a ta halatta a yi jinkirin wankan, sai dai ana san mafi karanci wankan ya fa, amma mafi karanci mai a yi alwala ko kuma mai kafin menene kafin fitowa alfijir. To amma ba su kai ga yin wankan ba, ko shi bai kai ga yin wankan ba ha alfijir ya fito. Kun ga mutum ya waye gari me alfijir ya fito yana halin janaba, to duk wanda haka ta kasance da shi namiji ko mace, to wannan kasantuwar shi a halin janaba to baya bata azumi. Ko kuma mai hailar da kafin fito alfijir, ko mai jinin bikin da kafin fito alfijir jinin ya dauke, bata kai ga yin wanka ba, shi ma zai shiga cikin nan. Bata kai ga yin wanka ba, da haka wankanta tsarkin da ake magana daukewar jinin ya dauke. fa'iza ta tsahana wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adha fa'tazilun nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahurna فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن. ذاك wancan hatta yatahurna tsarki na mai jinin ya dauke ne. فإذا تطهرن shine tsarkin da za ta yi menene na wanka. ina fatan mun fahimta. duk da shi ma akwai wannan, amma ba akwai wani tsarki ne a nan wajen, amma abin nufi tsarki ya ɗauke gaban magana, tsarki ya ɗauke ma'ana jini ya ɗauke mata, da haka ta tsarkaku, ko ba ta kai ga yin wanka ba, ko ba ta kai ga wani tsarki na wanda za ta bi jinin duk ta bi ta goge. Ma'ana jini ya ɗauke kafin fito alfijir za ta yi azumi ya wajaba a kanta. To ita ma sai ya zamto har alfijir ya fito ba ta kai ga yin wanka ba, to da haka menene kasantuwar wannan halin alfijir ya fito akwai wanka ko, to baya bata azumi. ina fatan mun fahimta. mutum zai azumci wannan yini din, da haka babu matsala. at-thalith abu na uku al-ihtilamu nahara, mafarki da rana, ma'ana da yin Ramadan. mutum ya mafarki ya yi saduwa, walau kharaja minhu al-mani, ko da ta kai menene a mafarkin ya farka ya ga mani, ko da hakan ya sabbaba fitar mani, to wannan shi ma baya bata azumi. da haka mace ne ko namiji, dukkan wanda ya zamto ya mafarki da yin Ramadan, to ko da hakan ya kai ga fitar mani, hakan baya bata azumi. da haka fitar mani ta hanyar saduwa shine yake kuma saduwa ta zanto da gangan shi ke bata azumi. amma fitar mani ta hanyar mantuwa, da haka har ma istimna'i a bisa magana wadda take ingantacciya, ko masturbation, ko mutum yana da laifin zunubin abin da ya aikata, amma wannan bai kai bata azumi ba, bai bata azumi ba. ina fahimta, ya tauye ladan azuminsa, sannan kuma yana da zunubin menene. da haka cewa a ce azumin shi ya ɓaci don tsoratarwa, a'a, za a tsoratar da mutum ne kawai abin da shari'a ta tsoratar. da haka yana da wannan laifin da ya aikata. ina fatan mun fahimta. ar-rabi' wasu abubuwan muna shigo da su da malam bai kawo ba. abu na hudu as-siwak, yin aswaki.
wa yaquma maqamahu al-furushatu wal ma'jun. Aswaki buroshi zai tsaya a maimakon aswaki da kuma shi man. Al-furushat shine abin gogewa din, brush kenan, ko kuma me da kuma wal ma'jun da kuma man gogewa shine toothpaste. Ma'ana yin buroshi ko baya menene baya warware azumi, ko da shi man menene mai minti ne, yana da wani ɗanɗano da zai sa mutum zai ji wannan menene, sai dai menene mutum kada ya zurfafa, zai yi sama-sama gwargwadon yadda zai dai tsaftace bakinsa. Saboda me annabi sallallahu alaihi wa sallam a hadisin bukhari da muslim ce fa balik filistin shaq illa an takuna sa'ima, ka zurfafa wajen me wajen an shakarwa sai dai ka kasance kana azumi. Da haka dan shakarwa hanci ruwa yana iya wucewa zuwa ciki, to shari'a sai ta ce menene in kana azumi kada ka zurfafa. Da haka wanda ya zanto yana buroshi ya zurfafa musamman wajen goge harshe, za ta kai wannan din zai wuce. To da haka menene sai mutum yayi sama-sama yadda bakin shi zai dan tsaftata, yadda zai je tsaftace bakin. Aswaki ne ma yayi ne gwargwadon yadda zai tsaftace bakin, kada ya zurfafa. ina fatan mun fahimta. Da haka yin aswaki haka kuma me akwai abin da zai zauna a matsayin me a madadin aswaki shine yin brush, amfani da buroshi da toothpaste da man goge haƙori. Da lemon tsami ne akwai masu da lemon tsami, shi ma duka ɗaya ne. Da yi da gawayi shi ma menene duka ɗaya ne. Da yi da toka duka hukuncin su ɗaya ne. Da haka dukkan wani ɗanɗano da za a ji matuƙar bai wuce ba shi kenan menene, ko matuƙar bai kai ciki ba, ko ya je aka dawo da shi kenan. ina fata mun fahimta. Ma'ana ɗanɗanon da mutum zai ji to kada ya zamto menene ba dalili bane akan karewa azumi. ina fata mun fahimta. ɗanɗanon da zai ji na wannan abin ko ɗaci, misali aswaki ne ɗaci ne ko bauri, ko kuma wannan ne ya amfani da toothpaste ne sai ya zanto ne ɗanɗanon wannan man goge haƙorin, to bai kai ya ɓata azumi ba matuƙar bai kai ciki ba. mun fahimci wannan? na wa alaikun salam wa rahmatullahi. na? na na dama yana daga cikin abin da zan shigo da shi duk da malam bai kawo ba. ɗanɗana wani abu ko mutum ba ɗanɗana wani abu shi ma menene ba ya ɓata azumi. a ɗanɗana a firzar shi ma ba ya ɓata azumi. an samu asar na gani Imam Bukhari ne ya rawaito da sanadi wanda yake ingantacce daga Umar bin Khattab, ya kasance da yin Ramadana zai sai zuma sai je ya dinga bi yana ɗanɗana har ya ga wadda ta mai, kada ni mai azumi ne a damfare na aje a bani wadda aka yi da siga. ina fata mun fahimta. ma'ana me kada ai baka da ɗanɗano a damfare ka, a'a ka ɗanɗana kayanka. amma menene kada ka ce a an maka rangwame ka ɗanɗana ka sha, a'a ka ji ɗanɗanon ka furzar. ai jin ɗanɗano shi haƙori saƙo yake bayarwa ne zuwa ƙwaƙwalwa, akwai jujuyoyi menene da aka yana ɗauka sai ba da saƙo, sai ka ji ɗanɗanon bauri, sai ka ji ɗaci, sai ka ji zaƙi, garɗi duka sai ka ji. da haka bai kai ciki ba, da haka jin ɗanɗanon ba shi ne ba. ai kana sa ruwa a bakinka in ka zo kurkurar baki, wani ruwan ai duk da ruwa an ce is me tasteless ko to, amma menene ai akwai wani ruwan da in ka zo shaƙa za ka ji yana da me, aka ji yana wani ruwan yana wani bugawa, wani kuma za ka ji yana da me, yana da wannan musamman wanda an yi treating ɗin shi, za ka ji yana da ɗanɗano. to ma'ana wannan ɗanɗanon menene baya menene ai in ka kalli kayi kurkurar baki
ga ruwan ka zubar ka tofar bai bata azumin ka ba, amma da zaka haɗiye menene zaka ba zai menene to ai hukunci ɗaya ne. da haka me koyi zaka ɗanɗana ne shikenan sama yadda ba zai wuce ba, sai ka kokarin me firzawa ko ka goge shikenan. ina fata mun fahimta. da ka ɗanɗana wani abu ga mai azumi matukar ba menene ba shaye ba ya furza shi ma baya bata azumi. duk sauki ne na shari'a ina fata mun fahimta. da haka a kirawo wani yaro a ce kai ɗanɗana mun yadda da muka ga ana yi a'a ya halatta ta ɗanɗana ta wannan a ɗanɗana a jigi shi ya waye. da haka kowane wannan ne ya halatta insha Allah babu laifi. malam yace in amina nufudahu ila aljawfi, idan an amintu da wucewarsa zuwa ciki. da haka man da wane ne na goge haƙori da ko menene in dai an amintu, da haka ma'ana bai wuce ba, an amintu ma'ana sai zanto mutum zai taka tsantsan bai wuce zuwa ciki ba. mu fahimta ba wai an ce dole sai mutum ya, amma menene duk wanda yake da buƙatar yin brush ko asuwaki ko goge baki ko ɗanɗana wani abu to shari'a bata hana shi ba, sai dai ya taka tsantsan. ina fata mun fahimta. ma'ana kana da buƙatar kaza to sai shari'a sai ta zo maka da mafita, ba kuntata maka ba an ce babu hali. ina fatan fahimta. aljaw shine ciki, musamman idan ya zanto a babin makharij aljaw alkhayshum alhaq duka waɗannan menene mabugan harshe. aljaw ciki, da haka matukar bai fita daga ciki ba. alkhamis na biyar alkuhlu wal qatratu fil ayn, kwalli ko yin tozali da kuma da kuma sanya maganin ɗiga magani a ido shi ma baya bata azumi. eye drop, haka sanya kwalli ko tozali da kwalli da yin ramadan da rana ko kuma sanya maganin ciwon ido, ɗiga maganin ciwon ido ko da menene idan kai kaki ko zubar da majina zaka ga bakin wannan kwalli din ba bai bata azumi ba. ko kuma ka ji ɗanɗanon wannan maganin da ka ɗiga duka ba matsala bai bata azumi ba. kai me nika misali nikan gari da wane ne saboda duk ya shiga ta hancinka duka mai wannan bai bata azumi ba. ai in kai je ka shiga cikin ƙura duka in ka lokaci duk zaka ganta duk bai bata azumi. na fata mun fahimta insha Allah. da haka waɗannan ba su ɓata azumi walau waje da ta'amahuma fil halqi, ko da mutum ya ji ɗanɗanon waɗannan abin a makoshin shi ba su ɓata azumi. gani as-sadis na shida al-hijamatu wat-tabarru'u bid-dami in amina as-sa'imu min ad-da'f. yin qahu shine al-hijama, yin ƙaho. ai yanzu yan boko ma duk sun san yan ƙaho, yanzu duk sun kwace ma abin har wani wannan ne zaka ga kofin wani ne zaka ga hijama, har yanzu suna likitoci da dama duka sun kwace abin, duk sun gama su kan zuma. yanzu menene yanzu ne ma suke su hijacking menene a Lagos na shiga wani super daga wata zuma an yi wani package ɗinta a bayan an rubuta benefits naga aka ta lissafo wasu abubuwa can aka ce etc na ce ikon Allah yanzu wani haddas original honey, pure honey. to shi ma ƙaho sun kwace shi, kuma sai sunan larabcin ma suka wannan hijama, hijama, hijama. da haka da masu yin ƙaho na gargajiya ba da ƙaho ba ne, yanzu an yi wasu robobi na zamani
shine kofin wane ne zaka je suna TOP ne ko therapy, kofin therapy ne na iya tuna kalmar da kyau. Da haka yin ƙaho kamar yadda malam ya kawo kuma wasu malamai da dama sun tafi akan haka baya watakan asali game da ƙaho yana bata azumi kamar yadda hadisi ingantacce annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ga wani yana yin ana ƙara masa ƙaho wani kuma me ana masa ƙaho sai ya ce afṭara as-sa'im afṭara al-hajim wal mahjum, azumin mai ƙaho da wanda ake wa ya ɓaci da aka azumin su ya ɓaci. To sai ibn abbasin ina tuna da kyau sai ya zamto mai sai ya ce ya ga annabi sallallahu alaihi wa sallam an masa ƙaho ko kuma yana yin ƙaho alhalin kuma menene yana azumi. To shine malamai ko wasu da yawa daga cikin malamai har na wannan sai suka tafi akan cewa yi wa mutum ƙaho matuƙar menene ba zai sa mutum rauni ba da yin ramadan duk dama ana magana mai ba zai bata azumi ba. Yana daga cikin wannan abin da har yanzu yake dan min kaikayi saboda wata ka'ida duk da malaman sun fi ni sanin ka'ida din. Ka'ida shine idan aka samu ta'arudi cin karo da me da maganar annabi sallallahu alaihi wa sallam da aikinsa, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kada ku yi kaza sai aikin shi sai yayi, to za a dauki magana sai a ajiye aikin saboda me magana khususiya ba ta ciki amma aiki khususiya tana ciki. To amma wallahu alam ka'ida suka kalla dukkan wani aikin annabi sallallahu alaihi wa sallam ba zai zamto ba menene ai da'awar taksisi sai menene sai ana da wannan sai akwai dalilin da ya keɓance annabi sallallahu alaihi wa sallam da wannan hukuncin. Amma annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi koyi abin koyi ne, ba za a ce ya keɓanta ba ga annabi sallallahu alaihi wa sallam sai akwai dalilin da ya keɓance shi. Kamar yadda da ya zo bayanin menene kamar yadda aka zo bayanin ƙarin aure fiye da menene da aka menene Allah madaukaki a cikin suratul ahzab sai Allah madaukakin sarki sai ya ce khalisatan laka min dunil mu'minin, wannan hukuncin keɓantacce ne gare ka banda mu'minai. Kowane ne ya hada mata fiye da mata hudu a lokaci daya bai halatta ba. Ina fata mun fahimta. To menene wannan ka'ida ita ma akwai ta, wacce ma ka'idar akwai ta. Ina fata mun fahimta. Malamai dai gaskiya menene sun tabbatar me ya halatta mutum me wannan koi daga wani wannan babin wani wannan ne daga ni. Malamai gaskiya sun tabbatar da me sun tabbatar da ingancin me azumin wanda aka yi wa ƙaho da menene da wanda ya ƙaho. Da haka wancan hadisin an shafe hukuncin. Wanne ne ya shafe shi ne hadisin ibn abbasin da ya ci ya ga annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yin ƙaho. Da haka malamai sai suka tafi menene hatta a cikin sifatu saumin nabi sa Ali Hassan da Salim bin Idin Ilani, da haka sun tabbatar da wannan, da haka wancan an shafe ne, wallahu ta'ala a'lam. Da haka yin ƙaho baya bata azumi. Wattabarru'u biddami in amina as-sa'im min ad-da'f, da kuma bada jini mutun ya donating blood, bayar da jini baya menene baya bata azumi matukar menene ba ana diba ba gabaki dai shi ma ya shi yana bukata a ƙara mai ne shi ba sai je ba ko kuma me idan ya bayar din menene ba zai haifar mai da wata matsala ba. Daga inda zai haifar mai da wata matsala ko rauni to kada zai ba. Amma inda menene babu menene kamar da za a gwada a ga in an ɗiba babu wata matsala, babu wannan jinin baya da matsala kuma zai iya bayarwa gurfin ɗaya ne ko kuma zai iya donating ko da gurfin ba ɗaya ba ne, sannan kuma me
yana da isasshen da zai bayar babu wani matsala ko rauni ya halatta waɗannan ba sa ba ta azumi da yin ƙahon da kuma ba da jini insha Allah ta'ala ba sa ba ta azumi. Wa alaikun salam wa rahmatullah. Na wannan ina sane da batun shi kuma a ƙara mai shi wannan zai ɓata azumi ko ba zai ɓata azumi ba. Wasu sun kalli ai ƙarawa har ma batun ƙararwa da batun allura duka ban wannan ba, kamar yadda na ce wasu abubuwa menene zan dinga ƙoƙarin shigo da su ko da yake malam bai wannan ba, to da yake lokaci ya wannan insha Allah. To kuma musamman akwai ɗan tattauna game da ire-iren waɗannan wannan ɗan, amma duk da yake magana wasu abubuwan duk da muka kawo akwai maganganu a kansu, amma mun kokarin gwargwadon iko abinda Allah ya sa malamai suka wannan da haka akwai wannan game da kallon menene karawar a matsayin wannan da haka wallahu alam ba zai zanto ya bata azumi ba babu ban har game da allura ita ma wannan duk zamu zo wannan a madadin abinci da wadda kawai allura ce ita ma duka tana daga cikin abin da ba za su kara ba ko da wannan wallahu ta'ala alam. Insha Allah zuwa gobe za mu kara wannan din su. Subhanakallah Allahumma salli ala Muhammad wa alaikum na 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 Allah ya tabbatar da alheri dukkan wanda yake da bukata ya Allah madaukakin sarki ya kyakkyawan jagoranci game da wannan bukata Allah ya biya ta, Allah ya wuce gaba, Allah madaukakin sarki ya bada abin da ake nema na alheri. Alherin ma da ya zamto ba a nema ba ko ba a san da shi ba, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya zamto ya bada wannan alherin. Allah ya sauƙaƙe mana samun alherai, Allah ya ji kai a gare mu, Allah ya sauƙaƙa mana rayuwa, ya sauƙaƙa mana harkokinmu, ya kubutar da mu ga dukkan wani kunci da damuwa da talauci da rashin walwala. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon dacewa da wannan dare na Lailatul Qadari. Allah ya yi afuwa gare mu, ya mana gafara, ya sada mu alheran da ke cikin wata ɗin da dararrakin ƙarshe da kuma daren Lailatul Qadari. Allah madaukakin sarki ya ji kai ga iyayenmu, Allah ya musu gafara, ya musu afuwa, Allah madaukaki ya sami kyakkyawan ƙarshe, Allah ya kyautata makwancinmu, Allah madaukakin sarki ya tsarkake niyoyinmu da zukatanmu, Allah ya kubutar da mu, ya kare mu ga dukkanin wata fitina da dukkan wata musiba da bala'i. Allah kada ya bari mu kunyata a duniya da lahira, Allah ya suturta mu duniya da lahira, Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, Allah ya azurta mu da kyawawan ayyuka, ya tsarkake mu da munanan ayyuka da munanan ɗabi'u, Allah ya gyara kurakuranmu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya shiryar da mu, ya ba mu ikon gyarawa, ya kubutar da mu, ya kare mu daga sharri da tarkon shedan. Allah ya kare mu daga tarkon shedan, Allah madaukakin sarki ya kare mu daga sharrin makiya da mahasada. Can da muke batun shedan zai iya wannan, yana da tarkoki da dama, sai yanzu ina ta san zan faɗi wani littafi game da zai faɗakar da mutum game da tarkon shedan. Yana da sarƙoƙi ya can abu za ka ta zillewa yana ta wannan. Shi ne al'imama Abdurrahman ibn al-Jawzi ya rubuta littafi Talbisu Iblis,
talbisu iblis tarkokin shedan Allah madaukakin sarki ya kare mu ga tarkokinsa da sarkokin shi Allah ya kare mu Allah madaukakin sarki ya wannan waje albarka Allah ya raye wannan wajen Allah ya masa albarka Allah ya wanda ya kafa wannan waje ya mai sakayya da aljanna Allah ya raye wajen hatta bayan ransa Allah ya riskar da ladan hatta bayan ransa Allah ya tayar da mazajin da za su raye wannan wajen Allah ya sa albarka a wannan wurare da wannan yanki namu ya kubutar da dukkan wani shari da dukkan wani makirci da sauran wurare da yankuna na musulmi Allah ya kubutar da ƴan uwanmu da ke cikin halin kunci Allah ya kubutar da mu da musulmai da kowa daga sharrin makiya da kafirai da azzalimai da fasikai Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da limana Allah madaukakin sarki ya kare mu ya kubutar da mu ya zonar da mu cikin aminci Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله الحمد لله